kun ji wanda bai tsoro, shi ɗaya ne jiran taro, mai kyauta da bai kwaro, kun ji dubu har zero, ya kuba maganin tero, ga jarumi ku ce doro, biya kashe kwaro, Ibrahim ya kuba, ga albishir ku ce goro, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda Nijar sai ka zan miro, ga na asa da zanjero, kai, to, ga na asa da zanjero, waka ko ba biro, ku haƙuri da Hausa ta, da Ingilishi zan hauro, Ibrahim ya kuba, Ibrahim ya kuba, Ibrahim ya kuba a farcinmu na MPN, Nijar ka zama tauraro, kishin kasar mu MPN da babba har zuwa yaro, na Alhaji Rabi'u Jega kai ne ake ta sauraro, a shugaban kasar Nijar gida soro, miji ga Hauwa gaishe ka, yau za mu ba su mamaki, miji raki ya sannunka, yau za mu ba su mamaki, yiwa na barka mun bi ka, yau za mu ba su mamaki, zaki na hajiya barka, yau za mu ba su mamaki, Nijar babu tamkarka, yau za mu ba su mamaki, balle a ce an fi ka, yau za mu ba su mamaki, na Alhaji Rabi'u Jega, yau za mu ba su mamaki, Rabi'u Jega hamshaki, yau za mu ba su mamaki, kai ma za ka ba su mamaki, yau za mu ba su mamaki, kai ne muke jira, yau za mu ba su mamaki, kai ne muke jira zaki, yau za mu ba su mamaki, Ibrahim ya kuba kai muke duba, wallahi kai muke duba. Kishin ƙasa ku zo ga MPN, Ibrahim ya kuba shi ne ɗan takarar ƙasar Nijar, domin ba zai yi cuta ba. Yan kishin ƙasa ku zo ga MPN, Ibrahim ya kuba shi ne ɗan takarar ƙasar Nijar, domin ba zai yi cuta ba. Bismillahi jalla mannani, mazan jiran maza, almu'udi da shi yake bani, mazan jiran maza, kuma ya azurta ni da imani, mazan jiran maza, na yarda da ɗa sai ya dille kauni, mazan jiran maza, na rike hadisansa da Qur'ani, ya harbi ina ta godiya a gare ka, ba zan mutunci yan kishin ƙasa ku zo ga MPN, Ibrahim ya kuba shi ne ɗan takarar ƙasar Nijar, domin ba zai yi cuta ba. Al'ummar Nijar maza da matanku, mazan jiran maza, yau ga na asa da ni ka gaishe ku, mazan jiran maza, na yau tsarabar farin ciki gunku, mazan jiran maza, kun yi waƙar ya kuba goganku, mazan jiran maza, wanda za ku ruwan ƙuri'unku a shugaban ƙasar Nijar sam ba ya kai tuwa. Yan kishin ƙasa ku zo ga MPN, Ibrahim ya kuba shi ne ɗan takarar ƙasar Nijar, domin ba zai yi cuta ba. Sai ku ji tamburan maci yaƙi, mazan jiran maza, maza ku biyo mu ji gaggan zaki, mazan jiran maza, ya kuba jarumin Muhammad Shaki, mazan jiran maza, gaishe da shi
hira bana ya mata gora harin wajen duba yan kishin kasa ku zo ga MPN Ibrahim Yakuba shine dan takarar kasar Nijar domin ba zai cuta ba kun ji kwane mu mai halin bayarwa mazan jiran maza hannun kyauta gare shi bai da mukewa mazan jiran maza Ibrahim Yakuba ga tudun dafa mazan jiran maza ga mu mun zo a inuwar hutawa mazan jiran maza mun sa'a da shugaban da bai cutarwa bai kamatar kowa to a hirga masu shirin tankawa ba kwaje ta dadi yan kishin kasa ku zo ga MPN Ibrahim Yakuba shine dan takarar kasar Nijar domin ba zai cuta ba duhun dare a nan Nijar zan kwana mazan jiran maza ga masaukai da ni da yan yara na mazan jiran maza baba yau walla ka zamo jigona mazan jiran maza kai kamun kafa Yakuba ne tsani na mazan jiran maza gangaren kafin Allah jagorana a gaida gwarzona mai tabara baba ka shaya sun ba dai mutum da aljamba yan kishin kasa ku zo ga MPN Ibrahim Yakuba shine dan takarar kasar Nijar domin ba zai shiga tamburan da san rago ba zai soji ba mazan jiran maza maki ganin gwani ba zai ji daɗin rai ba mazan jiran maza mata gaban maza biyar ka ba illa ba mazan jiran maza yabo ga dan halat bai zama aibi ba mazan jiran maza ban ga ya kai isa da kyan tsari ba ban ga kamata ba abun to tarbajinta da isa kamar gwani na ba yan kishin kasa ku zo ga MPN Ibrahim Yakuba shine dan takarar kasar Nijar domin ba zai cuta ba yan Nijar dole muke godewa mazan jiran maza domin ya azarta mu da mai kyautawa mazan jiran maza Ibrahim Yakuba ne abin burgewa mazan jiran maza dan har ya zamo to ba mu ba kokawa mazan jiran maza yan kasar Nijar kowa zai walawa to ga har dagewa domin idan ya kai mun dace san ba za mu kuka ba yan kishin kasa ku zo ga MPN Ibrahim Yakuba shine dan takarar kasar Nijar domin ba zai cuta ba jarumin maza karimin bawa rabi ya yi mai baiwa a daka a tusa kwarai daga dara wallahi sai kalwa mai laya haki ya yi mai zamani to ban da gaggawa da ka jiki gudu na taban kaura yana cikar bakan wawa a radu babu tantama ko shaka sa gudu ne fa bai zo ba yan kishin kasa ku zo ga MPN Ibrahim Yakuba shine dan takarar kasar Nijar domin ba zai cuta ba kun ga yar manuniyar ga ta nuna tun da hore ba wai ba hasken tauraruwar ta haska hanyar sa muke duba nubi na rabi ya shirya ba za a canja ba Allah mun habara a gare ka ba za mu daina ba domin kai ka san karatun kurma ko bai kwatanta ba yan kishin kasa ku zo ga MPN Ibrahim Yakuba shine dan takarar kasar Nijar domin ba zai cuta ba duk mai uwa a gindin murhu ai bai cin togaya duk mai takamar uba na halali bai shiga dubuya tuwon girma miyar sadana ma batun gaba karya kowa ya ja da shi zai faɗi faɗuwar da za ya yi kawo ba za ya kara motsi yan kishin kasa ku zo ga MPN Ibrahim Yakuba shine dan takarar kasar Nijar domin ba zai cuta ba duk maso uwa ya so ƴaƴanta hakan bai zama laifi ba ni masoyin kasar Nijar ne na zo cikin ta ba wai ba daga Najeriya ne zo Sokoto ba da wasa ba da ni da mutanen Nijar kauna ba za ta yanke ba da
ne zaɓin su. Yau za mu ba ku mahamaki. Ko 'yan zandar sun yi honiya. Yau za mu ba ku mahamaki. Sun ce kai ne fatan su. Yau za mu ba ku mahamaki. Yan difa sun ce kajiya. Yau za mu ba ku mahamaki. Ma sun ce kai ne taken su. Yau za mu ba ku mahamaki. Na agada suna kan hanya. Yau za mu ba ku mahamaki. Ma sun ce kai ne ɗan nasu. Yau za mu ba ku mahamaki. Ko yan tawan ba sa gajiya. Yau za mu ba ku mahamaki. Kai za ka share hawayensu. Yau za mu ba ku mahamaki. Ko yan doso ba sa tawaya. Yau za mu ba ku mahamaki. Kun zaɓe kai ne nasu. Yau za mu ba ku mahamaki. Yan tilibiri suna tariya. Yau za mu ba ku mahamaki. Ka zo su baka ƙuri'unsu. Yau za mu ba ku mahamaki. Yamai suna goyon baya. Yau za mu ba ku mahamaki. Birnin tarayyar Nijar. Yau za mu ba ku mahamaki. Yamai sun ce kai ne nasu. Yau za mu ba ku mahamaki. Sun ce kai ne nasu. Ba za su ja da baya ba. Yanki shi kasa ku zo ga MPN. Ibrahim Yakuba shi ne ɗan takarar ƙasar ne.